sayyada mai girma Fatima binti yar manzona ba yake. Allahu ka bani iko da yake mana waƙe batula Ba yake. zan yi maki baiti na yau da gobe ummu jamila Ba yake. yake mai girma Fatima na kira ki wasila Ba yake. kaunar da muke maku tafi gaban in tsara yake sayyada mai girma Fatima binti yar manzona ba yake. Allahu ka tsara salatu kaga abban shukuriya Ba yake. a salatin ka sanya mata har abban insiya Ba yake. a sako ƴaƴansa gaba ɗayansa har da ma alawiya Ba yake. mun so ku karima babu irin ku da za a yi yake sayyada mai gida bakuran shi mai gida habibu na labbaika Ba yake. mai gida a hababu mai gida rasulu na mai maka Ba yake. mai gida an jamawa mai gidan sahabu na sannunka Ba yake. mai gida baka adamu mai gidan yunusa abban binta sayyada mai girma Fatima binti yar manzona ba yake. ya bin insi ya bin abdallah har zainaba Ba yake. abi ga ruqayya ga ummu kursuma har ibrahim Ba yake. su ne ƴaƴayen mai gida har da ma alƙasum Ba yake. mu dai wallahi min yabe ku har kirari zami sayyada mai girma Fatima binti yar manzona ba yake. assalamu alaiki batula ga mu gaban ki da baiti Ba yake. assalamu alaiki nazira ku fa ake wa salati Ba yake. in bayi sun maku Allah sai mu saiti Ba yake. to mu ga masalati kun su domin mu samu rabauta kunjiya Alhassan da Husaina abin kulawar